Shin ka taɓa tunanin rayuwa ta matsa maka har ka kusan daina komai? Bari in baka labarin yadda Elon Musk ya kusan rasa komai amma bai sa ya tsaya ba. Labarin Elon Musk ba labari bane kawai, akwai darasi mai zurfi a ciki. Sunansa Elon Musk ya taɓa kai wani mataki har ya kusa zama bankrupt. Amma a yau yana ɗaya daga cikin masu kuɗi a duniya. Bari na baku wani labari kaɗan daga cikin rayuwarsa. A farko, rayuwar Elon Musk ba daga arziki ya fara ba. Ya taso a South Africa, rayuwarsa ba sauki bace tun yana ƙarami. Ya kasance yana son fasaha da kirkire-kirkire har ya koyi programming da kansa. Ya kasance yana sayar da karamin game tun yana ɗan shekara 12, amma bai tsaya nan ba. Ya yi mafarkin canza duniya ba kawai samun kuɗi ba. Lokacin da ya koma United States sai ya fara kasuwanci ne nasara da wasu kamfanoni. Amma daga baya ya saka kusan duka kuɗinsa a SpaceX da Tesla. Sai matsala ta zo a wani lokaci duk kamfanonin suna gab da faduwa. Kuɗinsa ya kusa karewa, wasu ma har suna masa dariya suna cewa wannan mutumin ya haukace. Kuma a gaskiyar magana shine a wannan lokacin ya kai matakin da zai iya rasa komai. Amma kuma maimakon ya daina sai ya ƙara dagewa. Ya ci gaba da ƙoƙari yana aiki dare da rana. A ƙarshe SpaceX ta yi nasarar harba roka bayan sau da dama sun faɗi. Daga nan kuma rayuwarsa ta fara canzawa daga mutumin da ya kusa faɗuwa zuwa ɗaya daga cikin mafi tasiri a duniya. Darasi a wannan labari shine idan ka daina lokacin wahala to ba za ka taɓa ganin nasara ba. Ka sani babban nasara ba ta zuwa da rayuwa mai sauki. Za su raina ka, amma hakan ba yana nufin ka daina ba. Bishin ya fi tsoron ka girma. Kuma gaskiya ita ce baka buƙatar ka zama Elon Musk, amma kana buƙatar ka zama mutumin da baya dainawa a lokacin wahala. Wannan mutumin da ya zama kusa da talauci yau sai gashi yana sarrafa kamfanoni mafi girma a duniya. Wane darasi ka koya a wannan labarin? Ka sa mana a comment section. Allah ya sa mu dace.